yace malam Aminu sanin ya so na matsayin dan da ba dan wallahi za ta yi ba labari dan gwaje ai so nake a dan gwaje ina gaya ma kai wannan kudin a jirgiya sha gobe nake shayi ba amma kai ba zan aji kenan daga dan su ne ya ji ina ga miki ni ko na zan Aminu sai ra what kaya mata shi kanshi labari na ai kina so zuwa su kya matsayin matala min ta uku ka chai wannan alifan ya samu kudin nan ma abin da ya kamata a cikin na fuskanci su ke a harkar nan ina so a soke a matsayin matala min ta uku yanzu biya abin da ya wanda ne kamar da wata kai gane ne dan gama dan tsara ta abin da zai faru yanzu kamar ka sa mana sa ta ka gane amma ba fi wannan waya za ta ba hannunka saboda ga garin ga daukan mun waya kana dan yin suna kai kai wannan yanzu sa mana sha ɗaya ta ci ina nufin nan baki ko goma ta sai ai akwai kudi ai akwai kudi baby zara jaruma wannan ina ga role din dan al'amin ka san wannan ta farko ta mutu ko zani ce da zamu tashi ta ko ta mutu zamu ya kamata a dan ba ka san abun gari ya zo haufin kuna suke a gidan a ne kore na cikin sai a kira wallahi waya shi ne kira bankin da Allah ba ta ina ga miki ko da ina da nisa wacce shi ba ta wannan malam Aminu sanin ya so na matsayin dan da ba dan wallahi za ta yi ba labari ai so nake a dan gwaje ta kai